Dan bukari zalama ka ta cika yawa fa. Za a kwashe bola a kawo min kai dan bukari ka cika zalama wallahi. Za a kwashe bola a kawo min bola. Za a kwashe bola. Ya za ka zo ka rika mu kai duk layin da na biyo sai ka biyo ni da Allah. Za a kwashe bola a kawo min bola. Za a kwashe bola. Hey, hey. Za a kwashe bola. Allah dan bukari ba. Sai dan bukari ka rena mun waya su. Tun layin da na biyo sai ka biyo ni. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Za a kwashe bola. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Za a kwashe bola. Kawo min bola. A kawo min bola. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Za a kwashe bola. A kawo. Za a kwashe bola. Ai ina ƙarya ne wallahi. Ke baby ni ne. Wallahi ni ne. Ya, ni ne wallahi ni ne. Yanzu duk abin da kake zuwa kana faɗa min a gida dama kai makaryaci ne dan bola ne? Kwarai da gaske dan bola ne ni. A to kin rena bolan ne? Ko kayan nan na jikinki ai da kuɗin bolan ne na siya miki. Hatta wayar ta hannunki ai kuɗin bola ne yayi. In kin jawo shi sai ki bani a bana. Za kwashe bola. Ba komai. In na yi wanka zan zo da anjima. Za kwashe bola. Kawo min bola. A kawo min bola.